Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel namu dai na SD Tech. Muna ba ku haƙuri sakamakon lokaci mai tsawo da muka ɗauka ba tare da kun sake ganin wani bidiyo daga gare mu ba. Hakan ya faru ne sakamakon samun wani matsala. Ina fatan jama'a za su yi haƙuri sannan su ci gaba da bibiyar mu. Insha Allahu yau mun dawo kuma za mu ci gaba da gabatar da bidiyo kamar yadda aka saba. Yau insha Allahu abinda za mu yi magana a kan shi shine yadda za ka dinga ganin dukkan adadin lokutan da kake ɗauka, ma'ana awannin da kake ɗauka a Facebook a kowace rana ta sati. Ba sai ka dinga yin amfani da wasu irin third party apps ɗin nan ba wanda za su iya haifar ma da matsala a wayanka, ko kuma sai ka yi amfani da irin app na driving na waya da sauransu. Shi kanshi da kanshi Facebook ɗin zai tsara ma, zai dinga nuna ma duk adadin awannin da kake ɗauka kullum a Facebook, ma'ana na hau na sauka gaba ɗaya sai ya tattara ma a wani ya dunƙule masu wuri ɗaya sai ya nuna ma. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda za ka dinga ganin time ɗinka. To, da farko bayan ka tabbatar cewa wayanka tana da network connection, wato ka buɗe datan ka, sai ka yi scrolling kawai ka tafi zuwa cikin Facebook ɗinka. Facebook ɗin da kake yi amfani da shi, da ake amfani da shi wanda zai ma wannan abu ba na bane, ba za ka amfani da live ba, sai dai ka je ka amfani da Facebook. Bayan mun shige shi kamar haka, daga can hannun dama daga ƙasa wurin menu kenan, wajen like nan guda uku sai ka yi clicking a kansu. Idan ka yi clicking zai buɗe ma menu da yawa, sai ka scrolling zuwa can ƙasa inda aka sa setting and privacy nan ma sai ka yi clicking a kansa. Yayin da ka yi clicking zai buɗe ma wasu option, daga cikin option ɗin akwai inda aka sa your time on Facebook, sai ka yi clicking a kansa. Yayin da ka yi clicking a kan sai gama buɗewa, daga nan sama za ka ga an sa time per day, wato gaba ɗaya duk lokutan da ake amfani da su wurin hawa Facebook naka gashi nan zai tattara ma shi kowace rana a sati. Gashi in muka duba nan ya fara yin tun daga Friday, Saturday, Sunday har zuwa Thursday kenan, wato Alhamis. To saboda ya kasance a wannan wayar ban taɓa hawa Facebook ɗina ba sai yau kenan, tun daga ƙarfe 12 na daren jiya, shi yasa ya fara min recording. To yawan hawan da nake yi, in hau in ɗan yi mintuna, in sauka in hau, ya tattara min mintunan gashi zuwa yanzu na yi awa 2 da minti 47 kenan. To wannan kenan. To kai wanda kake hawa ko da yaushe in ka duba za ka ga a sati dukkan ya sa ma record naka, kowane rana ga iya adadin da ka ɗauka gaba ɗaya tattara sai ya haɗa su wuri ɗaya. Sannan abin da ya kamata mu gane, shi wannan yana ba da record iya na sati ɗaya ne, in ya wuce sati ɗaya ba zai nuna ma ba. To wani lokacin za ka ga gaskiya ina ɗaukar lokaci mai yawa, kuma ya kamata a ce na yi wani abu wanda wataƙila ya fi Facebook ɗin amfani, don haka ya kamata ya rage. To ɗan uwa za ka iya setting reminder, wato kamar wani alarm ne, wanda shi wannan alarm ɗin shine zai baka reminder cewa to fa ka yi Facebook da yawa, don haka ya kamata ka sauka ko kuma dai wani abu. Yadda za ka yi ka set reminder ɗin nan shine sai ka je wurin inda aka sa set daily time reminder. Idan ka sa shi, a nan za ka zaɓi iya awoyin da kake buƙata ka yi amfani da su a Facebook kenan. Idan ka wuce wannan, idan ka seta iya wannan awoyin, kana gama su gaba ɗaya Facebook zai turo ma notification to ka cika. In ka ga dama za ka iya sauka ka yi wani abun daban, in ka dama za ka iya ci gaba. Ba za ka zaɓi iya adadin awoyin da kake buƙata da mintuna, ko kuma mintuna dai gaba ɗaya, sannan sai ka rubuta misali update kawai, shine ka riga ka saita. To wannan kenan, wannan shine yadda ake ganin iya adadin lokacin da mutum yake ɗauka a Facebook ba tare da ka yi amfani da wasu irin third party apps ɗin nan na waya, ko kuma driving na waya, wanda za su iya haifar ma da matsala, ko kuma ba za su baka accuracy na abin da kake nema ba. Ina fatan jama'a sun fuskanta. To wannan shine ƙarshen tutorial namu ne. Ina fatan 'yan uwa wanda suka kalli bidiyon nan ku danna like, sannan kuma wanda ba su taɓa mana subscribe ba, ku daure ku danna subscribe, sannan ku yi share zuwa ga abokanku domin su ma su ƙaru. Mun gode, sai anjima.